Oga Panel Bita, na kawo motata ne a tayar da duk wata komada a jikinta. Ni da yarana za mu kera miki motar nan. Amma wannan tarin naka, wannan mataki ka ɗauka a kansa? Oga baya son ya je asibiti don wai kar a ce da shi yana da cutar corona. Tari alama ce ta cututtuka da dama, har da tarin fuka. Ta hanyar yin gwaji ne kawai za a iya bambancewa. Na fi sati 2 ina fama da tari. Ba wani abun tsoro a ciki. Ni kaina na yi gwajin tarin a baya. Domin magance wannan tarin naka lalle ka je a maka gwaji. Gaskiya oga ka je a duba ka. Domin wanda bai je ba zai sani ba. A bincike tarin nan don a yi maganinsa. A bincike shi fa domin mu tabbatar. Duk wanda ke tari har sama da sati 2 zai iya zama alamu ne na tarin fuka. Gwajin cutar tarin fuka da kula da mai cutar duka kyauta ne. Ku kira layin kula da cutar tarin fuka ta ƙasa a lamba kamar haka. 334 domin samun ƙarin bayani akan inda za a yi gwajin. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar kula da lafiya ta ƙasa da tallafin mutanen Amurka.